sai mutum na ƙarshe ya mutu, an yi girgizan ƙasa kafin a ajiye ta sai a shiga wata rayuwa. Waccan rayuwar ta ƙarshe ba da ɗaiɗai za a shiga ba, dukkanmu ne za mu tafi tare, amma rayuwar barzakh da ɗaiɗai za a rika tafiya. Duk waɗanda suka mutu nan suna can, in ma fi na'imil janna wa in ma fi azabil jahim, ko dai suna cikin ɗanɗana ni'ima ta aljanna wadda daga baya za su shiga ta gasken, ko kuma suna cikin azaba sun fara ɗanɗanawa. Duk abin da ake wa'azi a kai na wuta da aljanna ɗin nan, su waɗancan sun fara jin reality, sun fara ɗanɗana ta yanzu. Idan aljanna ce yanzu sun fara jin daɗinta, sun fara moranta, sun fara ɗanɗana romon aljanna tun yanzu. Waɗanda ko za su je wuta tun yanzu sun fara ɗanɗana ta, suna jin yaya take. Wallahi wanda Allah zai jiyar da shi yana jin suna ihu a yanzu, amma mu ba ma ji. Annabin sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan halittun Allah suna jin kururuwar waɗanda suke cikin kabari, illa sakalai, sai mu da aljannu ne kaɗai aka toshe kunnen mu, an sa mana wani shamaki saboda mu ci gaba da shagala, domin idan kana ji ba za ka shagala ba. To Allah ko ya baka dama ka shagala yadda kake so, ka ci duniyar ran da ta kore ka, ran da ka tattara ka barta, to za ka gane cewa ka shiga barzan. Za a rika tafiya ɗaya bayan ɗaya, wata rana a kwashi jama'a, wata rana a kwashi kaɗan, wata rana a kwashi da yawa, wata rana a ɗauki ɗaya, haka ake ta tafiya. Kakanka da kakan kakanka da wancan na can ɗin duk suna can. Ma wallahi karka ɗauka can shiru ne, ana ta harkoki a can, amma irin rayuwar da ba irin wannan ba. Wannan gangan jikin ba zai iya ɗaukar irin wancan rayuwar ba. Shi yasa inda za ka haƙa kabarinsu ba za ka gansu ba, saboda ba irin wannan gangan jikin ba ne, amma suna can ana yi da su. Kuma wallahi duk wainar da ake toya wannan ana yi tare da su sun riga sun ga gaskiya. Mu wannan rayuwar tana farawa ne idan aka je thumma amata kufa akbara, lokacin da Allah zai kashe ka kuma Allah ya binne ka. Wancan rayuwar za ta zo ne lokacin da ka shiga cikin kabari, ka shiga rami, ka shiga ƙasa. Hadisi ya tabbata a cikin Jami'u Tirmidhi daga wani cikin mawali na Uthman ibn Affan, Hani, yace mun je makabarta sai Uthman ibn Affan yana kuka yace hatta ballat lihiyatuhu, kukan yasa har gemunsa ya jike. Aka ce da shi, ya khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa kake kukan da baka yi in ka tuna wuta da aljanna, ka zo jikin kabarin ne kake tsoro? Sai ce ayya, mun kai wani makabarta sai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin abun kuka akan kabari. Yace innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah. Yace wannan kabari da kuke gani shine tudun farko daga cikin tuddai, shine hawan farko daga cikin haye-haye, shine matakin farko daga cikin matakai na lahira. Yace fa in naja minhu, duk wanda a cikin kabari ya tsira, waɗanda duk yanzu suke cikin kabari suka samu mai kyau, kana alladhi ba'dahu aisar, to rayuwar da za ta zo bayan rayuwar kabari za ta fi sauki sama da cikin kabari. Wa in lam yanju minhu, duk wanda bai tsira ba a cikin kabari ya faɗi jarabawar cikin kabari, kana alladhi ba'dahu ashad, to rayuwar da za ta zo bayan kabari ta fi tsanani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa walam ara qattu shay'an afda'u min al-qabr,
ya ce wallahi ban taba ganin abin da ya fi abin tsoro kamar kabari ba, ban taba ganin abin da ke razanar da ɗan adam kamar kabari ba, ban taba ganin abin da bai da kyan gani kamar kabari ba, ban taba ganin abin tsoro da ya kamata ya firgita ka kamar kabari ba. Kai da ganin wannan wurin ka san ba wurin wasan yara ba ne, manya ma ba sa wasa a wurin, ballantana yara. Kai da ganin kabari a ce wannan ne ɗakinka, ka san wannan mummunan wuri ne, amma wallahi sai ka shiga, sai ka shiga. za ka shiga inda za ka yi rayuwa ba riga ba wando ba hula, ka bar duniya kana da riguna, amma za a ɗauki wato farin yadi a ninke maka sau uku a ɗauka a jefe ka a ciki. Ka yi rayuwa a cikin abokai, za ka je ka zauna ba aboki ko ɗaya. Ka yi rayuwa a cikin yan uwa, ga mahaifiya ga mahaifi, ga dangin sama ga na ƙasa, ga makota, ga yan uwa da abokan arziki. Za ka rabu da su rabuwar da ba za ku sake haɗuwa ba. Za a yi maka rakiya a kai ka, a watse a barka, kana jin motsin waɗanda suka kawo ka, sun fi kowa son ka, amma wallahi ba za su sa maka riga ba in za su kai ka, za su cire akwai mai so. Ba za su sa maka takalmi ba ko slippers, akwai wanda zai sa ba kai ba. Ba za su sa maka ko 'yar hula 'yar karama da za a ɗora maka a ka ba, ninke ka kawai za su yi, su lullube ka, su je su danna ka a ciki. Ba hannu da za ka iya miƙewa ka yi haka, ba ƙafa an naɗe ka a haka. Ko a nan duniya ba a kashe ka ba, a naɗe ka a cikin wannan abin kada ya ishe ka azaba. Sannan a je a danna ka a wani wurin da